Barka dai. Ya gani? Good evening. Yeah, mu a nan muke ai. You don't understand me? Yeah? Waye su tanda cikin mu? Ba gane ni ba? Ba ga abun da yanzu. Sinaka. Sinaka? I was just come from Lagos. Yeah? Ai ka canza ne. Kuma namu har guda nawa na zama. Ai wani dan gemu kai. Taba ka ji tauhi. Ya gari. Hunan wani abun miya lawan shi. Ibro muna can muna gwagwarmaya da 'yan ƙasa a Lagos, mu ma mun zama 'yan ƙasa. Allah, ai dama ai ta Lagos ai ka zo na zo Ta tura selection ce. Kudu da arewa gabar da yamma. So gaskiya ni yanzu na ji daɗi ba na jin ma zan ƙara sati biyu a nan arewa. Ai da mu za a alƙur'an nan bi. A kai za a koma. Wallahi ya za ni. Kai za a koma. Yanzu ma Ibro Da ba labari. ai kai ruwan teku ne da kai. Sauka ta kenan ko gida ban je ba sai na samu labari an ce kuna nan shine na zo in tabbatar. Sai alƙawari na tsaraba da na yi muku kowanne akwai sai da na yi masa na su. A ni zan raka wallahi ni shika. Ni zan rike wannan. Wallahi ni zan da wannan shika. To. Cika kuɗin wannan ba a shi alƙawarin da na yi wa kowa ba fasa ba